Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da yau. Bayan kwashe tsawon lokacin wata ɗaya na hutun aiki da muka yi, to ga mu nan mun dawo. Ƙaƙa ne, mu je. To shin wai shi wannan tsarin ɗauka da neman jin ta bakin mambobin gwamnati, ministoci a babbar kafar talabijin ta ƙasa Tele Sahel, tsari dai wannan wanda ke gudana a yanzu haka akan tashar, wai koko dai wata manufa ce ta neman karkata akala ko ɗauke hankulan jama'ar ƙasar nan domin jinkirta lokacin aiwatar da matakin girgizar mambobin gwamnati ne kai? Tambaya ce wadda jaridar L'Actualité ta azawa kanta akan shafinta na farko a wannan mako. Jarida ta ce yau dai da 'yan kwanuka kenan al'ummar kasar Nijar take gani ɗaya bayan ɗaya mambobin gwamnatin jere-jere suke ta bayyana gaban 'yan jarida na babbar kafar talabijin ta ƙasa Tele Sahel, inda kowanne daga cikinsu ke ba da bayani dalla-dalla akan irin ayyukan da ya yi a ofishin ministan da yake jagoranta. Ta ce ko da yake ma dai mambobin gwamnatin suna ta ba da bayanan ne wanda a cikin tsarin tambayoyin babu 'yan jarida na kafofin watsa labarai masu zaman kansu a ciki. Ta ce kuma tsarin na ɗaukar ministocin ɗaya bayan ɗaya ga yadda aka lura da cewa yana gudana kwanaki biyu zuwa kwanaki biyu ne ake ɗaukar minista guda a bayyana shi a kafar talabijin kin ta ƙasa. Ta ce kaga kenan kawai idan aka ce haka za a tafiya da tsarin idan kawai aka ce kowanne ministan a cikin wannan gwamnatin sai ya bayyana, kenan kaga a ɗauki sama da kwanaki 40 na bayyana ministocin a Tele Sahel kin. Kaga kenan ta ce daga nan zaman shirin ganin an girgiza wannan gwamnatin zai ɗauki tsawon lokaci kenan. Ta ce to ya dai kamata a zabura a hanzarta a yi wa wannan gwamnatin gyaran huska, wato irin da yadda aka yi wa Kwaldef. Al'umma ƙasa tana nan ta zara ido tana shirin ta ga cewa an ɗauki mataki an sake tafiyan nan na yadawa a yada, na riƙewa a riƙe, in kuma akwai na dahiwa to daɗa fa can gasa gada in shi zomo da ya shi kiɗin farauta. Abin riƙewa dai a nan shine na tuni da maganar shugaban ƙasa Abdulrahman Chani, wanda a kwanan baya ya yi furcin cewa kowane daga cikin ministocin sai ya ba da bayani a shi irin aikin da ya yi a ofishin ministan da aka ba shi amanar riƙo. Awi, jaridar Lokanar Amfiri ta ce, yau ga dai irin tarin bayanan da suke ta bayyana ɗaya bayan ɗaya akan wannan ɗauka da ake yi wa mambobin gwamnatin, tarin abubuwa daban-daban sai ta bayyana suke ta yi. Akwai ma irin tarin ababen wacaka waɗanda ake ta bankaɗa kewa sannu a hankali. Ta ce kama daga taɓargaza a fannin da ya shafi harkar tsaro da wacaka a ɓangaren da ya shafi tsarin ayyukan gine-gine, wato wadu dai a lokutan tsohon mulki, wanda ta ce a yanzu haka kam akwai mayyan tsahin magabata na wannan ƙasar suna can ciki ya ɗiki ruwa hankulansu a tashe a yato gudun karfa aje ta yi rikice da su tun daga alama an wai kwankwatsa an yi lakaya aka koma aka yi shashaba. To wai jama'a kuma dakata ga wata ayar tambaya nan haka a jaridar Le Courrier ta ce shin wai miye dalilin shan kawa gurguwar tahiya wadda ke wakana a fannin tsarin biyan kuɗin bashin cikin gida ne kai? Jaridar ta Le Courrier ta ce a sanin kowa ne babu ta yadda za a yi wata ƙasa ko tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa idan dai har gwamnati ba ta biyan kuɗin bashin cikin gida. Babu yadda za a yi a samu ci gaba a cikin ƙasa idan dai har gwamnatin ta sha tankiya ta ki biyan kuɗin bashin cikin gidan. Ta ce malam ka dubi dai irin halin da bankuna da ke cikin wannan ƙasar ke ciki, ba wadata kuɗaɗe a ciki. Ka dubi halin da mai 'yan kasuwa ke ciki, waɗansu kai dai malam kawai ba a cewa komai. Yau ina kuɗin ba abin kai dai wannan dai. Ta ce ka duba gani malam idan ba a biyan kuɗin bashin cikin gida iri da talauci ke yin katutu a cikin ƙasa, tattalin arziki a lalace. Ta ce to su ma'aikatan da wannan aiki ya rataya a wuyansu a ina suka mayar da hankulansu ne kai? Ta ce ya kamata dai a maido hankula ga biyan bashin kuɗin cikin gida. Yi mana domin a ga cewa ko sa a samu a farfado da tafiyar al'amurra a cikin ƙasa. Ta ce in dai ba wata manufa suka sawa gaba ba ka neman durƙusar tattalin arzikin wannan ƙasa. Kai haba a biya bashi. Mayan 'yan kasuwa malam suna nan sai tausai. Ka yi aiki, ka yi komi, ka tsara, ka kai an shi kenan an tabbata a biya ka kuɗin malam kuma ana nan hankali sai ya koma wani wuri. A maido hankali gida, a biya 'yan kasuwa, a biya 'yan kwangila, abubuwa su fara tafiya daidai da ake buƙatar su. Ya hide ana a koma a ce abu da mallam sai dai a biya na waje, a biya na gida kai a biya su kuɗin su. Yo ai ka gana haka malam wannan kyakkyawar anniya da mayan hukumomin wannan ƙasa suka sawa gaba, musamman ma dai a nan babban birnin Yamai. Wallahi dai kai abin nan kai yayi, musamman ma dai a fannin da ya shafi kamun cimaka da ta lalace, gurɓatattar cimaka lalatatta a nan babban birnin Yamai, da kuma irin wannan kahuwar matakan magance al'amuran shaye-shaye, irin shaye-shaye na wannan tabar zamani wadda matasa ke zuƙa, shisha,
da makamancinsu. Ta ce a makon da ya gabata ne aka samu cikakken bayani dalla-dalla hukumar ta yi kokarin camke tarin abinci na jabu lalataccen abinci har tan 13 a gurin waɗansu 'yan kasuwa a nan babban birnin Yamai. Jaridar L'Actualité ta ce aiki ne tukuru hukumar 'yan sanda a nan babban birnin Yamai ta sawa gaba. Ta ce kuma sannan a hankali ana cin nasara akan aikin. Ta ce to a dai mai kyau in an kama a faɗi mi da mi aka kama, kan nawa aka kama, buhu nawa aka kama, kwali ko karto nawa aka kama na cimaka wace iri da wace iri don a shaida wa al'ummar ƙasa cewa an kama abinci kaza ta shi ta gani kuma ta shaida. Malam magana tattalin kiwon lahiyar al'umma ake wa. Kaga kenan ana magana ne akan neman kariyar rayuwar ɗan adam. To daga nan kuma sai a makon gobe idan fa Allah yayi.